suna nan bila adadin. Malam yau Allah ya kawo mu lokacin da 'ya'yanmu takalman mu ba sa iya goge mana. Takalmin ka ɗanka ba zai iya ɗauka goge ma ba, dan baka gina shi akan haka ba. Mota ta ubansa ba zai iya wanke ta ba, ya kwana da shi ka kwana da shi ka kwana da shi, sai dai ka fito ka nemo almajiri ko wani ma'aikaci ya wanke, amma wallahi ɗanka bai taɓa ɗaukan wani abu ya wanke ba. Yaya 'ya'yanmu za su samu albarkan mu? Singileti naka underwear ɗinka, singileti ɗinka, wallahi ɗanka bai zai tara kwaya kaza ya wanke ma ba. Yau mu muke musu wanki, mu muke musu guga, mu ciyar da su, mu gyara musu ɗakin kwanciyar su. Net yaro ya kusa balaga, net ɗin kwanciya mata suna zargin, wallahi sai dai uwarsa zo su sa masa. Yan mata kuma dama an gama magana, dama aje za ta zo da ƙawayenta ta yi duk abin da za ta kwanta, uwarta tana kicin, ba a koya mata hada magi da gishiri ba, ba a koya mata wanke-wanke ba, ba a koya mata kaza ba, saboda tana cikin ni'ima, gani ake yi mai ni'ima za ta aura. Kuma ba garanti, wallahi ba tabbas, ba lalle ne bane ni'imar da yarka take samu a gidanka ta samu a gidan mijinta. Amma magana ta Allah, yanzu brush na goge takalmin ƴaƴanmu ba za mu koya musu su goge mana ba? Mu dauke su mu ta dakon su muna kai su makaranta muna dauko su, duk wannan ba damuwa. Falon ka yaron ka ba zai iya sa ma ya goge ma kujerun ka ba, tibin ka ba zai iya goge maka ba. Bauta kurin muke wa ƴaƴan nan. Shara yaran ba sa yi saboda ba a ma koya musu ba. Malam akwai duk wadata, akwai abin da ake dan neman albarka. Wata ranka haɗa rigunan ka da wadatar da komai da sauran ka ce ku wanke kayan nan, ku wanke su, ko ba su iya guga ba ka sa wani ya goge, ku wanke. Wata ran ka ce motocin gidan nan duk a wanke su. Wani mai gida ni ya burge ni, ya shiga fulawa gidansa nan, ba wani wanda zai zo ya biya, yana ce yace in sun dawo makaranta kowa ya zo da kitiyo, duk ku ba fulawan nan ruwa, dan uban ku ba zan zo ina ciyar da ku a banza ba. Shine fa uban kuma yace dan uban ku. Yace me? Saboda rayuwa, in koya musu san rayuwa. Duk lokacin da ka sagaltar da yaro, ka sangartar da shi, baka bari ya koyi rayuwa ba, wallahi sai kayi da na sani. Na san mai kudin da attajiri ne mai hali, wallahi malam ya dora yayansa a tirela, in an yi hutu yana da tireloli sai ya ce ku bi tirela. Kwarai kuwa, in an yi hutun makaranta sai ya raba su, kai direba dauki wannan, kai dauki wannan, ka je ka nuna musu, ka ce musu ni ma nan sai da na bigin din tirela, ni din nan sau nawa mai gidana yana bari na a karkashin taya ina kwana kafin tara wannan kudin. Ni na san wanda yi wannan, na san shi, na san mai halin, kuma mutum ne mai addini, kuma wallahi ya gina yaran malam sun nemi na kansu. Ya ce ku bi su.